Sorry, ina ƙoƙarin sharing screen. Okay, to. Oh, kana iya ganin screen ɗina? Yau, ina gani. So, na farko dai kun yi wannan duk kamar repetition ne, ɓangaren classification da wannan za ka iya muting mic ɗinka kawai in ya so inda ka tambaya daga ƙarshe sai yawanci wannan repetition ne da an yi wajen nan ɓangaren su classification, wanda regression mun ce shine wanda yake outputting infinite number, shi kuma classification shine wanda yake outputting finite value, either for simple example yes or no, ko kuma let's say muna classifying denomination ne, na bada sample na naira classification, zai yiwu muna model ne da yake classifying naira 5, naira 10, 20 har zuwa 1000, kaga denomination 8 muke da shi, so shi ma classification ne amma mai class 8. Yadda muka gaya for sample ɗin nan, whether it is yes or no, shi kamar classification ne. Shi kamar classification ne. To another one shine kamar na breast cancer, wanda zai zama either yes or no. Wannan malignant ne kuma benign ne na breast cancer din. So this sample ne na classification. So logistic regression. In muka ce linear regression shine wanda ake amfani da shi na kamar normal regression, kamar na determining house price prediction haka. Shi kuma logistic regression shine kamar wanda ake amfani da shi wajen determining kamar classes haka, classification. Linear regression ana amfani da shi ne wajen regression, output of infinite value. Shi kuma wannan logistic regression ana amfani da shi ne wajen classification. So wannan shi ne abin da ake amfani da shi formula wajen linear regression, f equals to wx plus b. Shi kuma na logistic regression shi ne 1 over 1 plus exponential minus z. So wannan is deep technical, kamar yadda kullum muke yawan gaya, ba lallai a ce mutum sai ya iya wannan maths ɗin ba, wai ya san from scratch ɗin shi abin da yake yi. Abin da ake so shine kawai ka iya ka san concept ɗin. Saboda kamar yanzu aka ce ma cost function, ka ga me cost function yake yi. In aka ce ma gradient descent, ka san me gradient descent yake yi. To duk shine abin da ake bukata. So wannan duk ƙarin bayani ne na classification ɗin. So akwai abin da ake cewa decision boundary,
in muka je ƙasa za ka gan shi sosai. Shi kamar boundary ne da ake raba abu me zai zama abu. Let's say yanzu kana determining, kamar kana so ka gano cewa wannan abin, hoton nan da ka bayar na mage ne ko kuma hoton nan da ka bayar na kare ne. So za ka iya determining threshold ɗinka. Ka san duk calculation ake a ciki. Calculation ne output ɗin da zai bayar, kuma shi ma probability ne na calculation. It will range from 0 to 1. So ya danganta da kai mai determining a me zai zama 0 ɗinka, me zai zama 1 ɗinka wajen imputation da computation ɗin. So amma threshold kai za ka sa, kamar in ya zo 0.5 me kake so ya ce, nan ne boundary ɗinka. Let's say ka ce 0 shine cat, 1 shine dog. To in ya zo 0.5 ka sa threshold ɗinka a nan, ya ce ma dog ne. 0.5 zuwa sama. In ya zo 0.5 zuwa ƙasa kuma sai ya ce ma cat ne. Duk wani value 0.1, 0.2, 0.3, 0.4, 0.5 kawai zai zama cat ne. In kuma ya zo 0.5, 0.6, 0.7, 0.8, 0.9 shi kuma zai zama dog ne. Amma akwai a cases, wajen critical cases. Let's say kana so kai determining mutum kamar ya warke daga cuta ko bai warke ba. So kaga wannan very critical sector ne. Yanzu ka ce mutum ya warke daga cuta, to alhalin bai warke ba, to kaga akwai issue a nan. Zai iya yiwuwa in ka ce ya warke ya daina shan maganin shi, ya daina ɗaukar treatment, ya daina abubuwa. To in ka ce mai ya warke, in you are not sure, kamar kana da probability kamar na baya, ka ɗau 0.5 ka ce 0.5 shine threshold ɗinka. In ya sama da 0.5 ya ce ya warke, in ya ƙasa da 0.5 ka ce bai warke ba. So kaga wannan very critical decision za ka yi taking, wanda ka san health sector is very critical. To maimakon ka sa threshold 0.5 a nan, sai dai ka tafi wajen 0.9% ko kuma 0.95%, wajen 90 to 95%. Kafin ka ce wa mutum ya warke daga cuta, sai kana da assurance 90 to 95%, sannan za ka iya ce mai ya warke. So kaga decision boundary din yana canjawa from one case to another. Ba wai static ba ne, ba yana zaune a 0. So shi ne ga shi wannan decision boundary din. You are still with me ko? Yes, we are with you. Yes. So kun ga shi ne wannan decision boundary din da nake ta bayanin shi. So ina yin shi ne in a non-technical term wanda za ku gane, za ku fahimta. Wannan duk gaba ɗaya bayanin da na yi ne. Wannan shi ne linear description ɗin. Mun gane, wanda let's say it is separated linearly. Ko kun ga wannan o ɗin gashi ya zo a ƙasa. Wannan kuma x kuma gashi ya zo a sama. Akwai kuma linear distribution wanda o ɗin zai iya zama a ciki, ɗaya class ɗin kuma zai iya zama a waje. So duk akwai ga wasu non-linear equations ɗin ma. So main concepts ɗin da abin da ya kamata ku ɗauka shine bayanin da ne muku. So cost function kuma for logistic regression. Cost function for linear regression kun san me ake amfani da. Cost function kuma ga logistic regression shi kuma ga formula shi daban. Shi in this case in za a yi calculating error ɗin, ana amfani ne da loss function da shi ake amfani. Gashi nan za ku gan shi L equals to FWB bracket X bracket Y shine formula ɗin. So kawai kusan wannan ita ce formula ɗin da ake nemo loss, wannan kuma ita ce formula ɗin da ake nemo na linear regression, wannan kuma ita ce ta classification mai loss function. So duk wannan mathematical concepts ɗin, in kuna so ku get more insight a kan shi, sai ku je ku kalli video ɗin. So duk wannan dai calculation ɗin ne. Abinda ya sa ba na ɗaukar shi, in na ce za a yi bayanin shi slide ɗaya sai ya kai mu har
time ɗin da ba mu yi tunani zai har a gama session ɗin ba mu gama explanation ɗin shi ba. To it's better ku je ku duba video ɗin in kuna so more intense bayani a kan shi. To sai gradient descent. Kun san me cost function? Kun san me, bari na ƙara recap. Ku gaya me cost function, me kuma gradient descent. Ismail ka gaya min me cost function, shi kuma Abdulgaffar ya gayi me gradient descent. Bari mu fara da Ismail. Ismail, are you with us? Okay, Yes, I'm okay. together with you. Okay, me cost function, me ake nufi da cost function? Shine cost function hanya ce da ake amfani da ita domin a gane kuskure na Wanda model. model yake ko? Wanda model yake. In yayi yawa, error yayi yawa ko? Na'am, In yayi kaɗan, kuma haka aka fi so ko? so So kamar ana measuring rate of error na error. model ko? So gradient descent fa, Abdulgaffar. Okay. Shi gradient descent kamar ana amfani da shi ne wajen minimizing function haka. Okay, ana amfani da shi ne wajen minimizing cost function ɗin ko? Insha Allah. So dama abin da yake faruwa, W ake canjawa ko? Ita take determine W and the parameters ɗin su suke determining me cost function, value of cost function ɗinka. To shi kuma gradient descent aikin shi shine ta canja W and B ɗin har sai an samu wanda cost function ya zama minimal ko? Shi amfanin gradient descent shine ya rage yawan cost function, ya nemi value ɗin W and B wanda zai rage cost function ko? Na'am. So, regularization shi kenan, thank you. So regularization to reduce overfitting. The problem of overfitting. What is overfitting? In muka ce overfitting, let's say kamar hadda haka. Ka gane? Bari na ba ku analogy da muke bayarwa. Underfitting, overfitting da kuma just right. So students ne guda uku kamar za su yi exam. So sai aka samu student na farko ya je, kun san mostly in za a ana expecting teacher zai fito da me da pass Q ko? So sai aka samu student na farko ya je ya karanta pass Q shi kadai, ba abin da ya karanta sai pass Q. Ya je ya karanta pass Q, ya iya solution, ya iya komai. Shine case ɗin student ɗin farko. Sai kuma student na farko gaba ɗaya bai ma yi karatun ba ko? Kun ga bai yi karatu ba, bai gane komai ba, bai da concept akan shi gaba ɗaya. Sai kuma student na uku ya duba handout sannan kuma ya yi me? Ya duba handout sannan kuma ya duba pass Q. Ya yi balancing kan shi ko? So a cikin student ɗin nan guda uku, wa zai iya gaya min wanne ne most likely cewa zai yi progressing, kamar zai ci good result a exam ɗin shi? Let's say an je malamin kawai bai bi ta pass Q ba, kawai ya yi general question misali. Ya ɗauko question da kanan based on handout ɗin shi ya kawo. To wanne ne yake da high chance of getting high score in the exam? Shi wanda ya je ya yi pass Q kuma ya yi handout. Okay, to me isa zai yi wannan? Saboda probability ya yi weighing ne tsakanin, ya raba irin zan iya cewa ya balancing irin extremely zan iya cewa ko ya ne. So shine case ɗin. A case ɗin nan shine wanda ya generalizing, shi wanda ya karanta komai. Ya yi generalizing, ya karanta handout sannan kuma ya karanta pass Q ko? Ya yi generalizing. Sai shi kuma wanda ya je ya karanta pass Q gaba ɗaya shine ya yi overfitting ko? Let's say kamar haddaye
koma ma past clue ba, ya je ya ɗauki handouts guda ɗaya, let's say handouts 10 ne, sai ya je ya ɗauki handouts ɗaya ya je ya haddace shi, ko ba ma handouts guda ɗaya ba, ya je gaba ɗaya handouts ɗin ya haddace su. Ai kun ga koya aka yi tweaking question, in dai ba wai garbage in garbage out ake so a yi ba, koya aka yi tweaking question, shi wanda ya hadda ɗin ba zai taɓa samun sakamako mai kyau ba. Wanda dai ya yi just right ɗin ne, ya karanta komai ya fahimta ba hadda ba, shi zai gane. So wannan same thing a model ɗinka kenan. In model ɗinka yana da data set kaɗan, let's say guda 10, ya je ya haddace su, to in ya haddace su fa, in aka kawo mai wani abu wanda ba su ba zai taɓa yi ma detecting yadda ya kamata ba. Ko let's say aka ba shi misali simple example, kun san akwai sabuwar 1000 akwai tsohuwar 1000, to sai ka je yin model ɗinka, ko let's say mu ɗau 200 shine suke da bambanci sosai, akwai jan nan akwai kuma wannan yan light screen ɗin, ko to sai ka je kana training machine learning model wanda zai determine wannan 5 ce, wannan 10, wannan 50, wannan 200, wannan 1000, sai ka je ka sa mai hoton 200, sabuwar hoton 200 kawai kai training model ɗinka da shi, so ita kawai ya gane, ita kawai ya yi memorizing. So in ka zo ka kama mai tsohuwar 200, you will not expect it to ce wa wannan tsohuwar 200 ce with very high probability. Me isa bai santa ba, shi abin da ya haddace gashi can waccan sabuwar 200. So you can't expect it to make a prediction wanda ya kamata a wannan 200 ɗin tsohuwar. So in kana so kai balancing, ya gane sabuwar ya gane tsohuwar, me za ka yi? Za ka karɓo data set ne for the tsohuwar, za ka karɓo data set ne for the sabuwar, ka zo sai kai training model ɗin da shi. Shi kuma underfitting model ɗinka in ya zama underfitting shine high bias, kamar bai ma fahimta ba, bai fahimci wannan, kamar students ɗin bai ma gane ba, shi ba ma magana ake ta koya iya wannan abin kaɗai ba, bai iya wannan kaɗai ba, shi bai ma fahimta ba, bai fahimci abin da ake tattaunawa ba. To shi duk question ɗin da kai mai kawai ba ka sa ran zai ba da ansa yadda ya kamata, saboda mutumin da bai fahimta ba, to duk tambayar da za ka yi mai ba zai ba da ansa yadda ya kamata ba. So in this case underfitting shine me ana ce mai high bias, shine kamar model ɗin, kamar ɗalibin da bai gane komai a exam ba. Just right kuma shine wanda ya generalizing, ya yi fitting trend data set da kyau, ko sai kuma overfitting shine fit training extremely well, training data set ɗin da aka bashi ita ya high variance ya haddace ta, to duk abin da za a kama bayan nan ba zai iya fahimta ba. So akwai wata tambaya a nan wajen? Ba tambaya insha Allah. Kun fahimta? Saboda wannan abin is very critical. Duk wani model da za ka yi, kun san machine learning model iterative process ne, ana yi ne ana gyarawa, ana yi ne ana gyara, ana yi ne ana gyara. So wannan abin is very important. An kana son ka san model ɗinka ya yi kyau ko bai kyau ba, in ya yi kyau ya za a gyara shi, in bai kyau ba ya za a gyara shi, da wannan abin ake amfani, da wannan extremely fixing, da wannan overfitting, underfitting da generalization ɗin, da shi ake amfani, shine core concept ɗin. So yanzu akwai in a case, wa zai iya ban simple example inda za a samu model ya zama wajen 90% accurate, amma kuma in aka bashi abu bai yi detecting daidai ba, kamar mene zai zama matsala? Kamar model ɗina ya zama 95% accurate, cewa yana gane wannan kaza ce, wannan mage ce, wannan kare ne, is 19% accurate. So amma kuma in na ɗauko mai hoton kare sai ya ce min mage ce, ya min misclassification. Wa zai gayan ishin da ake samu a nan wajen? Kamar zai zama an yi underfitting ɗin training set ɗin ne. Ai tun da ka samu 90% accuracy, ka gane, ko 95, already ya yi overfitting ne, ko accuracy ɗin is good,
ai underfitting, let's say kamar ka ce kai model sai ka samu accuracy ɗin shi 50%, kamar ɗalibi ne ya karatu to sai ya zama abin da ya gane bai fi 50% ba ko 30%, shi kuma wannan just right maybe abin da ya gane wajen 80% ko 90%, shi kuma wannan wanda ya overfitting on a particular thing abin da ya gane wajen 95%. Mostly in aka ce abu ya overfitting to accuracy ɗin shi ya fi zama higher. To nan sai ka samu abu ya yi overfitting. To shine nake tambaya like wani approach zaka me yake nufi kenan. Model ɗinka have a very high accuracy of 95%, amma in ka sa mai kamar hoton kare sai ya ce ma mage ce maimakon kare. So me yake jawo abin nan? What's the issue behind this? Kamar wajen irin zan iya ce kamar bias data haka zai zama kenan. Sure. Matsalar da aka samu wajen bias data set ce. Maybe an yi biasing ɗin shi toward abu daban. Let's say wani ne a China ya yi model ɗin, ya sa hoton magensu da can da karnukansu nan ya yi model ɗin. So kai kuma ka zo ka ɗau karakka yar gida. Kwai biyu wacce take a Kano ko magenka. So in ka je can ka san dole za a samu bambanci tsakaninsu. Ko? So in ka je can ka sa shi kai making detection da shi, dole abinda accuracy din da zai baka like zai iya ma misclassifying. Do a cikin karnukan ma kamar misali karnukan da suke Kano kawai ana samun bambanci. To in ka ɗau ɗaya, ka ɗau kala ɗaya kawai kai training model da shi, you will not expect it kuma ka ce za ka zo ka bashi wanda ba kai training da shi ba, ka ce kuma ya baka ansa mai kyau. Abinda za a gane da machine learning shi kamar dolo ne haka zan ce komai baya fahimta komai sai abin da ka bashi. Yanzu in kana so misali mu ɗau simple example face ID ko in za ku sa face ID a wayar ku kun ga shi ma kamar machine learning model ne behind it ko to me yasa sai an ce ka juya fuska nan ka juya fuska nan ka ɗaga sama ka yi waye kai ta juya ko saboda yana so ya generalizing ne ko ta yaya ganka ya gane kai ne, sai ka ce me isa ba zai yi kawai ka nuna fuskar ka so ɗaya ba ya dinga gane ka ko dole sai ka ba shi data set sosai, dole sai ka ba feeding ɗin shi da data set yadda ya kamata. Let's take another example. Yanzu kana so ka koya machine ya dinga gane, mu ɗau example ɗinmu na mage haka. So in kana so fa ya dinga gane ta very accurate, so za ka ɗauke ta ne a different variation, ka gane light variation haka, za ka ɗauke ta da safe, za ka ɗauke ta da rana, za ka ɗauke ta da daddare, za ka ɗauke ta different times of the day, ka gane shi ne wanda ko da daddare ganta ko da yaushe zai ce wannan ce. So wannan brief example kenan. So wannan akwai abin da ake cewa kuma bayan regularization. Regularization kuma ana amfani ne da shi wajen addressing overfitting. Nan an ce an yi overfitting, data set kamar ta haddace ko? Ku kalli wannan example ɗin. So bari na yi asking ɗinku wani question a nan. Su mu koma wancan ɗaliban guda uku wanda wannan ya je ya haddace data, ya je ya haddace wannan handout ɗaya, ya je ya focus na handout ɗaya ko kuma first Q ɗaya ko shine data da ya haddace kawai. So in kuna so ku ba shi shawara kamar ya zai yi refining kan shi saboda in an zo next exam kuma ya samu ya ci exam da kyau, wace shawara za ku ba shi? Sai zama shawara kamar ya je ya yi karatun handout sosai kuma ya duba past Q sosai. So karatun handout sosai in this case yana me kenan? In muka dawo kan machine learning model, as nan ɗin ma yana getting more me, yana getting more data ko? More insights inshallah. Da yana da data kaɗan yana focusing akan abu kaɗan, yanzu kuma yana da data set me da yawa ko? So similar thing a machine learning. Let's say ka ba shi abu 5 ko? To ai dole haddace 5 ɗin nan zai ko? In kana so ya gane sosai sai ka yi me,
sai ka ƙara mai data set ɗin nan, ko daga data set ɗin zai gane abu in yai kaza kaza ne kenan, ko a lokacin zai yi getting more insight. Just as similar example to this, ko kun ga nan me yai, kun ga ai yayi fitin data set ɗin da muke da ita kaɗan, yayi fitin ɗinta, amma nan fa saboda data set ɗin da yayi ta generalizing yayi tana da yawa, ko da ka sako da wata sabuwar data asset a nan zai yi ƙoƙari ya baka accurate prediction maimakon in yayi overfitting. So in kana so kai addressing overfitting, ko abinda za ka yi wannan na addressing overfitting shine ka ƙara data set, ko so after collecting more data set, wani abu da ake addressing overfitting da shi kuma shine selecting future to include or exclude, ko let's say misali kamar kana determining price ɗin gida ne, so farko sai ka sa da size da bedroom da floor da shekarun gida da income da distance kuma to irin coffee shop ko wani social amenities haka, sai kuma price ɗin gida shine data set ɗin da aka baka. So kawai kai farko ka zo kai deciding ka ce za ka yi model ɗinka ne kawai da size ɗin gida da yawan bedroom ɗin da yake ciki sai kuma shekarun gida. Sai kuma shekarun gida su ne kawai 3 features ɗin da za ka yi amfani da shi. So ka bar wasu models a waje, ka bar wasu features a waje, so outcome ɗin da model ɗinka zai baka will be different da kuma ka sa wannan duka features ɗin. So in kana so ka san model ɗinka, kana so ka samu model mai kyau, kamar sai ka dinga akwai abin da ake cewa correlation, za ka duba like me canjin shi to output, ko ya canjawar shi take affecting output, shi ake cewa correlation. So za ka yi correlation ne, nan za ka ga future importance, nan za ka ga wane future ya kamata ka sa da wanne ya kamata ba ka sa ba, wanne ne in ka sa shi kana kyautata zaton zai gyara ma kyan model, wanne ne kuma in ka sa shi kana tunanin zai rage ma kyan model ɗinka. So gashi abin da ake dai wanda ake addressing overfitting da shi guda uku, akwai collecting more data sets, akwai selecting future, kun ga za ku yi getting more insight a kan shi in the next course, sai kuma abin da ake cewa regularization. Shi regularization kamar mathematical concept ne, ko kamar ana adin wani value ne, value ɗin kamar zai rage ƙarfin shi wannan ɗin da kai overfitting ɗin da kai. Let's say kamar kaga ka haddace abu, kamar ka kama shi kenan sosai a kanka. Bari na baku example da let's say kamar ka yi tayin abu ne, kamar kana ɗora igiya kamar a jikin ice ko wani abu, ko to sai ka ɗaure ta ya zama ka ɗaure shi gadagam, ko ya matse sosai. So similar to machine learning, ka haddace shi sosai, to shi wannan regularization ɗin aka sako shi, abin da yake yi kamar yana ɗan loosening ne, kamar let's say lens ɗin takalminka, zaren takalminka ka ɗaure shi sosai ya matse ka, ko to sai ka sa regularization ɗin nan. Regularization ɗin nan abin da zai yi kamar zai ɗan sassauta wannan matsewar da takalmin yi ma, zai ɗan rage wannan matsewar dan ka samu kamar sukuni a cikin takalminka. To wannan similar to it kenan, ka yi model ɗinka ya matse sosai, ya yi overfitting, ya hau kan dukkan training data set ɗinka, so sai ka yi including me wannan, sai ka including regularization function ne, za ku gan shi a nan ƙasa, sai ka including ɗin shi. in ka including ɗin shi kamar shi zai yi loosening ɗin shi zai rage mai wannan haddar da ya. So duka dai wannan mathematical equation ɗin ne. So I think shi kenan content ɗin mathematics ɗin da in kuka je kuka duba za ku gan shi more in depth. So I don't know whether there is any question.
question ɗina shine dama idan a misali cost function ɗin namu mun yayi minimizing ɗin irin gradient descent ya mana minimizing cost function ɗin namu, to shi ma wannan regularization ɗin irin yana ƙara irin balancing ɗin training sets ɗinmu ne ya zama model ɗin ya predicting ne ko abin nan shine dama yake ɗan shige min. So shi abin da regularization yake, let's say ka yi model, ka yi training model, sai ka samu kamar 95% ko 99% accuracy. To 99% accuracy ɗin nan kuma sai ya yi leading to overfitting, sai ya yi leading to hadda. Ka gane? Students ɗin kamar sai dai ya haddace irin ya yi hadda past ɗin nan ko particular handouts ɗin nan sosai ɗin nan. Ka gane? So in aka kawo regularization, shi abin da zai yi a nan shi ne kamar zai ɗan rage mai haddan nan da ka gane, zai rage mai haddan nan maimakon haddan nan, ka san akwai bambanci tsakanin hadda da fahimta ko wannan ya haddace abu ne wannan kuma ya gane concepts ɗin, kaga in aka je exam ba ɗaya suke ba. To wannan ƙarfin haddar da kai shine overfitting. To shi aka kawo regularization zai rage wannan ƙarfin haddar da kai ne, ka gane, zai ɗan yi loosening ɗin shi, zai mai da shi like generalizing kai, ba hadda kai ba, fahimta kai, kamar yana turning from hadda to fahimta kenan. Shine abin da regularization yake yi. Okay, to na gode. So Ismail, any question from you? Gaskiya so far I don't have any question. So next week insha Allah abin da za a yi shine hands-on session. Za a yi amfani da kamar lab ne yadda zai wannan implementation ɗin da kuka yi za ka gan shi a kan code. Duk wannan abubuwan da muka yi like ana so ne ka gane concept what's going on behind. Amma in ka je yin model abin da za ka yi amfani da shi. Yawa sai ɗan sorry bayana. Okay. Wannan akan irin implementing ɗin shi a code wannan abin nan ɗin. To shi ya za mu yi ne ko shi ma a session ɗin gaban za a mana yadda za mu dinga abin nan ɗin ne? Shi za mu nuna muku ne. Shi ne session ɗin gaba abinda za a yi kowa zai zo da kwamfutar shi, za mu nuna muku yadda za ku dinga developing model ɗin. Duk wannan kun ga dogon turanci ne aka dinga yi da mathematics da waye da waye. Amma an ka je implementation ɗin do akwai EDA da ake exploratory data analysis. So bayan wannan ɗin kawai abin da za ka yi coding duk wannan maths ɗin da linear regression bai fi 2 or 3 lines of code ba. Za ka yi implementing model ɗinka. Kawai wannan ana yi ne sabida muna so like mutum ya fahimci what's going on behind the model. So akwai Jupyter Notes Anaconda da kowa zai downloading akan kwamfutar shi. In ka yi downloading Anaconda za ka buɗe Jupyter Notebook. To da ita za mu yi amfani wajen hands-on session ɗin. Okay, to na gode. So any other question? So in the absence of anything, we can call it a day. So za a ga ranar da za a yi hands-on session ɗin. Da Allah in mutum yana da kwamfuta sai ya ƙoƙari ya yi downloading Anaconda ɗin. In ya yi downloading Anaconda ɗin kuma duk wani next bayan wannan za a yi guiding ɗin shi sai ya tambaya a group ɗin. Sabida shi ne wajen most important part of the program gaba ɗaya, wannan hands-on session ɗin da za a yi. So Okay, to shi kenan Allah ya saka da alkhairi. So thank you everyone. Allah ya kai mu. Let's